yau ka dai ka ga arlit miya ka bar arlit da shi shekara 55 ana kwasa uranium miya arlit wuta kirki ma ba gwamnan jiha ya kai duk region da aka da ina da wutar kirki uranium mun amso shi mun maido shi mallakan yan kasar Nijar kun shi kwanaki sun ce ba su ba mu izini ba mu sai da mu ba mu tambayar izini arziki namu ne ba na wani ba za mu tambayar izinin kowa ba mu sai da in dun ya zo mai saye mun tabbata da wanga mutum iya saye ba wata cuta zai yi da shi ba ya ɗauki alhakin wani sai mu sai da mu shi